Baker Productions. A bamu ruwa, a bamu kuɗi, a bamu guri mu dan juya, Allah raba mu da kishiya. A bamu ruwa, a bamu kuɗi, a bamu guri mu dan juya, Allah raba mu da kishiya. Bismillah sarki na Allah wanda ya yi mujiya, tabaraka sarki na Allah raba mu da sharrin kishiya. Ba da ke nake ba in kin ji haushi amma ba da rijiya, mu kuma biki muna kiran ki da suna yar tsiya. Gani gidan biki na zo ni ne sarkin zamani, idan kin zage ni a zagin naki ni dai babu ni. Ba na kiɗa me kwi ni kwana masu waƙar zamani, me ta yi Allah sarki ya nufi ba rauni. Me kudayi shi ne san gidan mai ruwa na bala, barawo shi ya san gidan mai babban sanda zai fada. Zama da munafiki bai ba burin sa ya hada, Allah raba mu da mugun aiki kowa ya A bamu ruwa, a bamu kuɗi, a bamu guri mu dan juya, Allah raba mu da kishiya. Ku girgiza, ku girgiza, ku girgiza, mata na ce kar ku bani kunya. Ku girgiza, ku girgiza, ku girgiza, mata na ce kar ku ba mu kunya. Zo ku taka mata na ce yau fa ranar ku ce. Mata, Duniya ta yi daɗi ba zan tankace na ce. mata, Wacce za ta taka mun mata take na babbar mace, mata. wacce da bata taka ba mun ce aure ce. Malami da allo ya ce mun shi ma za ya ji, sarki da rawaninsa ya ce mun shi ma za ya ji. Ashe kiɗan mu yi daɗi mata duk ku zo za mu ji, ashe kiɗan ba na mata ne ma malamai za su ji. Ga mu bikin manya mun je an waje da mota, duk bikin da za a yi na ce malam sai da mata, musamman ma a ce gun malam an ƙawata, a ɗauko abu sarkin waka sai ya zo a